ɗalibai ne ko gobe cikin madunan ƙaraye, cikin zuciyar 'yan ƙaraye har yanzu ɗaha yana raye. Ɗalibai ne ko gobe cikin madunan ƙaraye, cikin zuciyar 'yan ƙaraye har yanzu ɗaha yana raye. Rabana a farko zan sanyo gadon mu 'yan ƙaraye, ka tsare mu sharin shaitanu ba maganin su suna boye. A gare ka gane da ɗan koko girman abin ya zarta siye, kun maulidin ka muke tafiye 'yan madunan ƙaraye. Ɗalibai ne ko gobe cikin madunan ƙaraye, cikin zuciyar 'yan ƙaraye har yanzu ɗaha yana raye. Rabbana kanin ka salatin nan adadin yawan duka sunaye, ka saka su dinga yawaita shiga har gunguban duka su baye. Mahamudu mai kyawun asali har ma da kyawun halaye, begen su zami kowaye zai ki mu walla muna shirye. Kai mu durƙusa ladabi sosai gun abba ne manajan kunne, sayyidin mu Abdullahi cikin zuciyar mu abba kana zaune. Sai mu tashi mi gaba gun ummi ko zuciyar ta bushe ne, umma zuciyar mu kina zaune girman kina ga azimin ne. Ɗalibai ne ko gobe cikin madunan ƙaraye, cikin zuciyar 'yan ƙaraye har yanzu ɗaha yana raye. A cikin salatin sai ka sako da uwar mu Fatima 'yar gaske, in akwai kuɗin mota me zai sanyo na je na siyo keke. Zahara uba ni ki kara mun duk zuciyar mu ki wanwanke, na riƙe gini dai na warke hannu riƙe mun karki sake. Sa Hassan da Husaini cikin begen da zan yi wasu baye, shurafa uji kokin manzo wanda shi ya zo muka wawaye. Inna bar kuwa zai zo ceto a garin ya share hawaye, mai bin su za ku ga yawaye kai ku ƙara buɗe kunnaye. Ɗalibai ne ko gobe cikin madunan ƙaraye, cikin zuciyar 'yan ƙaraye har yanzu ɗaha yana raye. Sanyo sahabbai gun manzo sun wuce ka ce musu dolaye, su Aliyu kun ga Abubakari shi akan rasuli yake maye. Ga hangi Umar har Usman zaka san jinin su yana soye, bayan rasuli suna a tsaye burin su ma mi koye. Kamun na yau nisa sosai zan yi gaisuwa a gurin Inyas, Barhama Inyas shukar nan wacce kai a yau ta yau reras. Barhama hannu za ka rike a gare ni kar da na fada gas, makiya su ganni fari tas tas na ta ƙara sheki na fes fes. Ɗalibai ne ko gobe cikin madunan ƙaraye, cikin zuciyar 'yan ƙaraye har yanzu ɗaha yana raye. Ba za na manto baitin ba zan kira ka babu uban babba, cikin madihu na kazarce uba shehu Rabi'u Usman baba. Muhammin na jarmai kui duba girmansa ba sai na ce ba, kallonsa za ka yi kui arba za ka gane wane ne babba. Assalam salamu alaikum, yau na zo gare ka da ɗan koko. Mahamudu na san ba ilimi a gare ni sai dai na roko, zan so a ce ka aminta da ni a gare ka ne da zubo sako. A gidan na kai matsayin bako inda tsara baiti ce miko. Ɗalibai ne ko gobe cikin madunan ƙaraye, cikin zuciyar 'yan ƙaraye har yanzu ɗaha yana raye. Mahamudu ta kawa sannu girman ka sai dai ai hange, a gaban ka ba wani kowaye matsayinsa bai zarce mage. Komai abin da suke ta faɗe wallahi sai dai si kage, dan haka dole mu daddage mi yabe ka babu batun waige. Kakan Husaini uba a gurin Zahra mai asalin gaske, baiwarka ya za a yi ta faɗo komai ka
yake yi nan take, gashin jikinka idan ya fita in mutum ya sha sai ya yi warke, yawunsa ya zarce warke balle a ce ya yi kake. ɗalibai ne ko gobe cikin madunan karaye, cikin zuciyar yan karaye har yanzu da yana raye. Wallahi da ina son ka ko Adamu na da cikin kaka, shugaban dukannin sarkaka, wallahi ni kai zan dauka. Ni zuciyata na kuka, burinta shine samun ka, bishiyar ka na hau ba sauka, ganyenta ne muka zo tsinka. Ga maganin kamshi wayo sai dai akwai nisa juyo, kamshin gumin fuskar manzo ya zarce kai tafiya ka siyo, kamshin sa shi baya boyo da zarar ko ta kai boyo, zaka dinga jin shi kana wayo fatan ka kai masa oyoyo. ɗalibai ne ko gobe cikin madunan karaye, cikin zuciyar yan karaye har yanzu da yana raye. Mahamudu kai ne zabina, gata ga abba da ummina, ni kai kaɗai zan yi kauna, samun ka ne lissafina, to a ƙara hasko fuskana har su gane kai ne jigona, a gare ka zan yi ruwan ƙauna har ka ce da ni zo mai sona. Ba abin da zan ce sai wayo in dai akan yan fuska ne, zaka tashi kai maganar hakuri rufe mana baki kai zaune, Mustapha kawai ka cire shi daban ba kamar sa kobin Allah ne, in ka ganshi shi din ne ba kamar sa wannan abun ne. ɗalibai ne ko gobe cikin madunan karaye, cikin zuciyar yan karaye har yanzu da yana raye. Har na ji daɗi in na tuno na san rasuli yana nan gun, shi ne ce duk mai sona ya kira ni kuma zan zo gun, wanda ba su so a kira manzo wallahi to su ne shegun, sai ran kiyama su kasa tukun sai ta koke koke kawai shegun. Me zan yi na tsiraran nan, zan yi tunani kan sannan, wata ran a ce wai ni ne nan sai ka ji an ce ba na nan, kamun na dinga na damar nan sai na gyara duk aikin ran nan, tunda na yi babbar sa'ar nan na gane hanya ce wannan. ɗalibai ne ko gobe cikin madunan karaye, cikin zuciyar yan karaye har yanzu da Mu ɗalibai ne ko gobe cikin madunan karaye, mun kama annabi ne tsira a gare mu ya biya kowaye, yan madunan karaye ka gare mu sharrin wawaye, tunda zuciyar mu kai ka siye ka gare mu karmi hawaye. Zan yi gaisuwa a gurin babban malamin mu malam Nuruddin, wasa mu daina faɗa sannan ya ce mu ƙara rike addin, me ilimin likitoci shi zai gane menene aidin, zuciya ta malam Nuruddin alabar mu aiki dindindin. ɗalibai ne ko gobe cikin madunan karaye, cikin zuciyar yan karaye har yanzu da yana raye. Lale da kai malamin mu Ali, zan yi gaisuwa gun mai lale, malam Ali fagen bege shi kansa za ku ga mai kulle, yan madina akan manzo sai dai akai mu abu kulle, kabbun na damun ce lallai mu da ɗaha sai lale lale. Zangai da malam Zaraddin Zahara ukan da yake zance, malam Hassan da Abubakari girman ku ya wuce kwatance, malaman mu ku yi abuwa a garan sunan ku karkuji zanzarce, lokaci da ke kar ya wuce ni da ku zaman mu amana ce. ɗalibai ne ko gobe cikin madunan karaye, cikin zuciyar yan karaye har yanzu da yana raye. Rabbana kanin ka salatin ka gurin shugaban duka karkaka, annabin ka mai bin hanyar ka ya kira mu kun soyayyar ka, sanadin sa ne muka san kaka da ruwa idan har ya sauka, rahamarsa ta wuce ai tamka, shi ya nuna hanyar samun ka.
salihi sadiq karami ne ni da gargabar ni da aiki na ka tsare ni aiki dan burga mai kin ka karya mazuguna dukan yabo a gare ka zubo har aji su sun hau harshe na komai idan aka zo kuna a same shi dan girman nana ɗalibai ne ko gobe cikin madunan karaye cikin zuciyar yan karaye har yanzu da yana raye daga unguwar madin nana nan zana dan ajabi rona rahama nake so na yi roko azubo ta jekun abbana abdulkarim muradina a sako musulmai dangina a saka mu dinga shiga janna albarkacin girman nana